أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. نقول الله wanda shine ya bamu daman ganin yau ranar Laraba, wanda shine ya daidai da 11 ga watan ainihin Rabi'ul Awwal, wanda kuma ya yi daidai da ainihin 28 ga watan ainihin Turawa, watan 10 shekara ta 2002. Mun gode Allah wanda ya nuna mana yau cikin karatunmu da muka saba yi duk shekara a wannan waje mai albarka, wanda dama wannan waje makaranta ne. Godiya da Allah da muka yi ba mu ganin yau za mu ɗora karatunmu akan karatun da muka tsaya a waccan shekara. Mun gode Allah wanda shi ne ba mu dama za mu yi karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka, wanda ya kunshi tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shama'il na annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara cikin wannan littafi na Anwarul Muhammadiyya na al-Imam Sheikh Yusuf al-Nabhani, wanda wannan littafi ya tara shama'il sifofin manzon Allah da ainihin yakuna da annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, da yaƙunan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ainihin sahabbansa suka je, shine sariya wanda annabi bai fita ba, da kuma waɗanda annabi da kansa ya fita su ne gazawa, wanda da kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a wannan yaƙi. Amma dai mun kwana a cikin lokacin da mala'ika Jibril Allah ya aiko shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka saukar da wannan aya ta Iqra. Annabi mala'ika ya ainihin shaƙi shi game da cewa Iqra, ya yi karatu, ya ce wa ma'ana bi ƙariya, ni ban zamo mai karatu ba. Ya sake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga baya zai ƙara kama wuyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi Iqra, ka yi karatu. Annabi ya ce wa ma'ana bi ƙariya, ni ban zama mai karatu ba, sai da saka ya kaso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gurin ainihin matarsa Nana Khadija, ya ba ta ainihin wannan labari da abin da ya faru, har muka zo kuma muka tsaya a inda annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zai tabbatar masa da ainihin irin darajar da ya masa a cikin wannan littafi. A wannan littafi mun kwana a inda annabi sallallahu alaihi wasallama, ruwayar Imamu Baihaqi, wanda ya ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, hina aradallahu karamatahu, yayin da Allah ya yi nufin ya darjanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa bada'ahu bin nubuwati, sai annabi ya ainihin Allah ya fara ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da annabta, ya ba shi annabta. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam annabta, babu wani abin da annabi zai zo kusa da shi ya wuce tsakanin bishiya da ainihin duwar wasu da duk wani abu da ka sani jimada, wanda ba ainihin mutum bane, ba aljani ba, sai yayi mutuki, ma'ana yayi magana. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance haka, duk lokacin da ya zo wucewa, kana la yamurru bi hajarin wala shajarin, annabi bai kasance baya wuce wata ainihin bishiya ko wani dutse a lokacin, sai wannan dutse ko wannan bishiyan illa sallama alaihi, sai sun yi sallama ga manzon Allah. Annabi da ya zo wucewa waje kusa da dutse, sai a ji dutse ya bude baki ya ce mishi assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah. Annabi da ya zo wucewa kusa da ainihin wata bishiya, sai a ji bishiyar na tana cewa assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah, assalamu alayka ya shafi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sami'a minhu, a wannan annabi ya ce naji daga waɗannan duwar watsu da bishiyoyin nan suna cewa assalamu alayka ya rasulullah, ya ce bayyal tafid,
rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabi ya juya ya waiwaya zai ga mutum ne yake mishi sallaman nan ko zai ga wani mala'ika ne yake mishi sallaman nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya kalfahu bayansa wa an yaminihi ya juya ainihin damansa wa an shimalihi annabi ya juya hagunsa fala yara illa shajara. Manzo Allah bai ga komai ba sai wata bishiya ya gani wa ma hawlahu min alhijara sai kuma abin da yake gefe gefensa na wasu duwar watsu a wannan lokacin shine kawai ya gani bai ga kowa ba amma ya ji ana cewa assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum ya rasulullah. Annabi ya ce a wannan lokaci da ya juya ya ga bai ga kowa ba sai ainihin duwar watsu sai ainihin kuma ainihin bishiyoyi su ne suke wannan ainihin furici suna yi wa manzan Allah sallama. Wahiya ita wannan ainihin bishiya da duwar watsun nan tuhayyihi sukan yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaisuwa bi tahiyyatin nubuwati, gaisuwa irin ta annabta. Suna ce mishi assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah. Wannan ya faru ya kazatan a ainihin Makka, kasancewar annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne. Kowane dutse da bishiya da duk wata halitta tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir an samu hadisi daga Jabir anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala cewa ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce jawartu bi hira'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin makoci ainihin wannan kogon Hira, ya zauna a cikinsa shaharan tsawon ainihin wata guda. Falamma qadaitu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ainihin na gama zaman nan nawa a kogon Hira, falamma qadaitu jiwari, lokacin da na gama watakan wannan dutsen habbartu, na sauko daga kan wannan dutse, wa nuditu, sai na ji an yi kira, amma fa nazartu an yamini, shi ma annabi ya juya hagunsa ya juya damansa bai ga ainihin komai ba, sai dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma juyawa hagunsa ya kuma juyawa bayansa. Falam ara shay'an, annabi ya ce ban ga wani abu ba. Farafa'atu ra'asi, a lokacin annabi ya ce sai na daga kaina zuwa ga sama. Fara'aitu shay'an, sai na ga wani abu. Falam asbut lahu, ya ce wannan abu bai ce da ni komai ba. Ba a taitu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya je wa matarsa sai da tuna Khadija. Fa qultu, sai ya ce da shi ya ce da nana Khadija, dassiruni ki lullube ni ya Khadija, wa sabbu alayya alma'a, ki zuba min ruwa mai sanyi, ma'an baridan, ki sanya min ruwa mai sanyi. A wannan lokacin da yaje yana ce mata dassiruni ki zuba min ruwa mai sanyi, a wannan lokacin ne aka saukar da wannan sura ta ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir wa rabbaka fakbir. Aka ainihin saukar da wannan ainihin sura har zuwa ƙarshen sura. A lokacin da aka ainihin aiko annabi yana annabta, an umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ibada, an umarce shi, amma kuma ba a umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da kira sai lokacin da aka saukar da ainihin ya ayyuhal mudassir. A wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama zama a wannan kogon Hira na wata daya, sannan aka yi wannan kira, sannan ya zo ya samu na ainihin Khadija ya ce da lullube shi. A wannan lokaci Allah ya saukar da wannan sura ta ya ayyuhal mudassir. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa zalika qabla, wannan ya kasance ne qabla an tufrida sala, kafin a farlantar da sallah. Warawal Bukhari, Imam Bukhari ya yi riwaya da Imam Muslim. Warawa Abu Nu'aymin ya yi riwaya anna Waraqat ibn Nawfal, cewa Waraqat ibn Nawfal, shi ainihin yayi Abu Nu'aymin ya yi riwaya cewa ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, kala lahu abshir, ina yi maka bishara, fa anna ashhadu annaka allazi basharta bihi almasih, haƙiƙa ina maka misalin cewa kai dinnan kai ne wanda Allah yayi
bayanin ka yayi wa ainihin annabi Isa bisharan cewa a cikin littattafai akwai wani zai zo da shi sunan shi ainihin Muhammad. Ka gane ko? To a wannan lokaci shi Warqat bin Nawfal da annabi sallallahu alaihi wasallam suka je da nana Khadija suka bayyana masa duka irin abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce wa ainihin Warqat bin Nawfal, sai ya ce wa manzon Allah, lalle kai dinnan na shaida kai ne wannan da Allah ya yi wa annabi ainihin aka yi bisharanka a cikin littafin annabi Isa, wa annaka ala misalin namusu Musa, kai ne kake da misalin wannan mala'ika da Allah yake turo wa annabi Musa. Allah ya turo wa annabi Musa mala'ika ya zo da yawa a lokacin da yake aiko shi wurin annabi Musa, shine shi ainihin Warqat bin Nawfal, saboda ya karanta littattafan annabi Isa, ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi, shine yake cewa lalle kai ne wanda Allah ya ainihin bada misalinka, ya bada ainihin sifarka a cikin littafin at-Taura annabi Isa, kuma ya faɗi ai cewa lalle ya timin ba'di ismuhu Ahmad, wani zai zo daga bayanka sunan shi ainihin Ahmad, shine annabi Muhammad. Ya ce to a wannan lokaci don haka na shaida lalle kai dinnan annabi ne, wa annaka nabiyyun mursal, kuma kai annabi ne abin aikowa. Wannan annabi Musa ya faɗa, annabi Warqat bin Nawfal ya gaya manzon Allah haka domin da ya siffanta shi da annabi Musa da cewa annabi Musa yana ɗaya daga cikin waɗanda mala'ika ya zo mushi ba su ɗaya ba su biyu ba. Wa zakara ibn Adil, dan ibn Adil ya ambata fi tafsirihi a cikin wani littafi nasa cewa anna Jibril alaihi salam, cewa mala'ika Jibril Allah ya kara masa aminci, nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya sauka ga annabi. Allah ya turo a ainihin mala'ika Jibril gurin annabi 24,000 alfa marratin, so 24,000 mala'ika